To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu muke samun labari cewa makwamusan da wato ainihin suka wato ainihin ɗauke babar mawaƙin nan na masana'antar Kannywood wanda ake masa laƙabi da wato ainihin Dauda Kahutu Rarara. Idan ba za ku manta ba, kwana 18 da suka wuce aka ɗauke mahaifiyar wannan mawaƙi a wato jihar ta Kano, yayin da sai aka sako wannan baiwar Allah. Idan ba za ku manta ba, a wancan lokacin makwamasan sun wato ainihin buƙaci da a tura musu kuɗi har naira biliyan 1, yayin da muna tare cikakken wani bidiyo zai tabbatar muku da cewa Atiku Abubakar shine biya waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 1, yayin da a wani ɓangaren mutane suna ta maganganu kan cewa ya biya kuɗaɗen ne saboda wato yana so ya ja ra'ayin wato shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kan batun wato kamfen ɗinsa na 2027. To mai sauraro ko haka ne? Cikakken mutum muke tare shi a cikin wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro, barkanmu da jimirin sai kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. A labarai da mudumin su kamar da kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So ma wancan namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leƙo wani zafin batu da ke tattun a kan social media kan batun wato sakin babar rana da aka yi daga wato hannun makwamasan da suka ɗauke ta. A wani ɓangaren kuma wani zafin batu da wato ainihin Atiku ya biya kuɗin fansar wannan baiwar Allah. A wani ɓangaren mutane suna ta wato ainihin shakku a kan batun biyan wannan kuɗaɗe, yayin da wasu ke cewa bawan Allah ya biya kuɗin ne don wato ainihin ya tarawa 2027 a zabensa na da zai fito na neman shugaban ƙasa. To mai sauraro don Allah kar ku manta muna ta buƙata ta musamman zuwa gare ku don Allah. Idan ka san wannan shine zuwanka na farko kuma wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa, muna da buƙatar ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribing, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan tabbas shine da baka samu daɗin labaranmu kuma zafafa da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa. Samu wuri ka zauna ka shirya tsab domin saurara cikakken mai da wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa. To bayan tambayar kuɗaɗen da wato ainihin makwabtan suka yi naira biliyan 1, yayin da aka nemi sassauci daga gare su suka ce sun rage naira miliyan 100, yayin da kuɗin ya kasance naira wato miliyan 900. Ana hakan ne sati 1, sati 2, sati 3, yayin da idan muka lissafa kwana 18 dai a hannunsu, sai da safe aka wayi gari a ga hotunanta yana ta yawo a social media a kan gadonta da wato ainihin Rarara ya ɗora ta a kai, yayin da yanzu haka ma ba ta da lafiya. To mai sauraro a wani ɓangaren ana tunanin wato dan neman takarar shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar shine biya maƙudan kuɗaɗe domin ganin cewa an fito da baiwar Allah can. Wani ɓangaren mutane suna cewa ya biya ne domin kamfen da yake yi wa kansa zuwa 2027. To mai sauraro mu dai ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, tunda dai ta fito yanzu komai to alhamdulillah. To amma kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa. Muna kan shi ne ba ku zama samun zafafan labaran mu da kuma ingantattu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wancan nan mai albarka, mun gode.